Kafin tsohon manomi Garba ɗan Hamisu ya rasu, ya kira ‘ya'yansa biyu maza kusa da gadonsa, ya faɗa musu wani abu mai ban mamaki. Akwai taska binne a cikin gonata, amma sai wanda ya yi aiki tuƙuru da hannunsa da kuma zuciyarsa ne zai same ta. Ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya yi dariya ya tashi ya tafi, shi ba zai iya wahala ba, bai ma yadda ba ma. Ɗayan kuma ya ɗauki fatanya ya fara haƙa ƙasa ba dare ba rana, amma abin da ya gano bayan watanni bai kasance zinare ko kuɗi ba, wani abu ne da ya girgiza shi da dukkan mutanen ƙauye. A wani ƙauye mai suna Tudun Wada, wanda yake tsakiyar filayen noma mafi albarka, akwai wani tsohon manomi mai suna Garba ɗan Hamisu. Mutum ne wanda kowa a ƙauyen ya san shi da himma da ƙwazo da tsoron Allah. Tun yana saurayi ya yi noma ba tare da gajiyawa ba, rani da damuna, safiya da maraice. Hannuwansa suna kan ƙasa ko da yaushe. Garba ya auri mata ɗaya mai suna Rahila, wadda ita ma tana da irin wannan himma. Tare suka gina gidansu, suka haifi ‘ya'ya, suka tarbiyyantar da su da ƙauna da koyarwa mai kyau. Rayuwarsu ba ta cika da dukiyar gado ba, dukiyarsu ta fito ne daga ƙarfinsu, daga zukatansu da kuma gonarsu. Garba da Rahila suna da ‘ya'ya biyu maza, na fari mai suna Audu, na biyu kuma mai suna Malam. Audu ɗan fari girma ya sa mishi girman kai tun yana ƙarami. Yana son a yabe shi, yana son tufafi masu kyau, yana son zama tare da masu kuɗi, kuma yana son a san shi a kasuwa. Bai son aikin wahala, kullum yana neman hanya mafi sauƙi. Yakan ce a zuciyar shi, wata rana dukiyar baba za ta zama tawa, ba lallai sai na yi aikin wahala ba. Malam kuwa ya bambanta da ɗan uwansa sosai. Tun yana ƙarami yana bin mahaifinsa zuwa gona, yana kallon komai da yake yi, yana kuma koyo. Yana ɗauke da kayan noma tare da Garba, yana share gumi kuma yana dariya, baya jin kunyar aiki, kullum yana kan tambaya. Baba, ya ake yin haka? Baba, me yasa ake yin haka? Mahaifinsa yakan amsa masa kowace tambaya cikin farin ciki. Mahaifiyarsa Rahila takan ce, Audu yana da hankali, amma Malam yana da zuciya. Shekaru sun wuce kamar guguwar rani, Garba ya tsufa, gashinsa ya zama fari kamar auduga. Jikinsa, wanda a da ƙarfinsa zai iya sa giwa ta yi kishi, yanzu ya lanƙwashe. Hannuwansa, waɗanda suka haƙa ƙasa da ƙarfi, yanzu suna rawar jiki a wasu lokuta. Rahila ita ma ta tsufa tare da shi, amma soyayyarsu ta ci gaba kamar gonar da ake ba ruwa. A wannan lokaci, Audu ya riga ya yi aure, yana zaune a wani gari da ke gefen ƙauyen. Ya fara wasu ƙananan harkokin kasuwanci da ba su yi masa amfanin komai, amma ya ƙi komawa gonar mahaifinsa. Yakan dai ziyarci gida kowane Juma'a, ya ci abinci ya tafi. Malam kuwa ya zauna kusa da mahaifinsa, ya auri mata mai kirki mai suna Asma'u, wadda ta dace da shi wurin tarbiyya da ɗabi'a. Kullum Malam yana gonar mahaifinsa yana taimaka masa, ko da kuwa mahaifinsa bai roƙe shi ba. Wata rana a farkon damuna, Garba ya fara rashin lafiya. Da farko kaɗan ne, ciwon ƙafa da ɗan gajiya kaɗan-kaɗan, amma a hankali lamari ya ƙaru. Likitan gida ya zo ya duba shi, sannan ya ce wa Rahila a ɓoye, tsoho ya tsufa sosai, jikinsa ya gaji, ba magani yake buƙata ba, lokaci kawai yake jira. Da Garba ya fahimci cewa lokacin tafiyarsa ya kusanto, sai ya kira ‘ya'yansa biyu suka zauna kusa da gadonsa. Audu ya zo da tufafi masu tsada, yana tunanin cewa watakila mahaifinsu zai bar masa wani gado mai girma. Malam kuwa ya zo da jajayen idanu domin ya yi kuka a ɓoye kafin ya shiga. Yana ɗauke da ruwa na sha da abinci ga mahaifinsa. Garba ya dubi ‘ya'yansa biyu ya yi murmushi cikin rauni ya ce, ku zauna kusa da ni, ina da wani abu da zan faɗa muku. Garba ya ja numfashi a hankali ya fara magana. Audu, Malam, ku saurare ni da kyau. Ba ni da kuɗi masu yawa da zan bar muku, ba ni da gidaje ko shaguna. Abin da nake da shi ɗaya ne, gonata wadda kuka sani tun ƙuruciyarku. Amma a cikin wannan gona akwai taska, taska mai girma da ƙima. An binne ta ne a ƙarƙashin ƙasa. Ban taɓa gaya wa kowa ba, yanzu ina gaya muku ku biyu kawai. Bayan na tafi, ku haƙa ku nema, za ku same ta, amma dole ku nema da hannuwanku biyu,
da zuciya ɗaya da kuma haƙuri. Audu ya ɗaga kai ya ce, taska, ina take a gonar? Garba ya ce, idan kun nema da gaske za ku same ta. Malam ya kama hannun mahaifinsa ya ce, Baba, kada ka damu, za mu yi kamar yadda ka faɗa. Garba ya dube shi ya yi murmushi, idanunsa suna bayyana abin da bakinsa bai faɗa ba. Bayan makonni 2, Garba ɗan Hamis ya rasu cikin salama. An yi masa jana'izar da ta dace da shi. Duk mutanen Tudun Wada suka halarta domin ya taimaka wa kowa, ya yi alkhairi ga mutane da yawa. Wasu sun yi kuka kamar sun rasa mahaifinsu. An binne shi a makabartar ƙauyen kusa da itacen mangwaro da shi da kanshi ya dasa shekaru 70 da suka wuce. Bayan zaman makoki, tambaya ta taso, me za a yi da gonar? Da 'yan uwan suka zauna don tattaunawa, Audu ya ce da sauri, Baba ya ce akwai taska a gonar, dole mu haƙa mu same ta. Amma ni ba zan iya ba, ina da ayyukana da kasuwancina, ba ni da lokaci don haka ƙasa kamar bawa. Malam ya dube shi, ya ce, Audu, Baba ya ce mu biyun za mu nema, tare fa. Audu ya girgiza kai ya ce, ka neme ta kai kaɗai, idan ka same ta mu raba daidai, ko kuma idan ka so ka ijiye ta duka, kai da gonar, ni ba na buƙata. Ya tashi ya tafi ba tare da ya jira amsa ba. Malam ya zauna shi kaɗai a ɗakin mahaifinsa, ya duba kewaye, kayan aikin noma a kusurwa, tufafin mahaifinsa kan sanduna, da warin ƙasa da gumi wanda bai taɓa barin ɗakin ba. Ya sa hannunsa a ka yana kuka na dogon lokaci. Washe gari, Malam ya farka tun kafin alfijir. Ya yi sallah ya roƙi Allah ya taimaka masa. Ya sa tufafin aikinsa, tsofaffin wando da riga da mahaifinsa ya bar masa. Ya ɗauki fatanya da garma ya nufi gona. Asma'u matarsa ta tsaya a ƙofar gida tana kallonsa ta ce, ka ci abinci kafin ka tafi mana. Malam ya ce, idan na dawo zan ci, rana ta riga ta fara fitowa, dole in fara aiki. Asma'u ta sa masa abinci a jakarsa sannan ta bar shi ya tafi. Gonar Garba tana da faɗi eka 12 na ƙasa. Malam ya tsaya a ƙarshen gona ya kalli faɗinta, ya ja numfashi mai zurfi ya ce a zuciyarsa, Baba, ina nan, zan yi abin da ka ce. Sai ya fara haƙa. Rana ta farko, Malam ya yi haƙa shi kaɗai daga safiya har zuwa maraice. Ya juya ƙasa a layi daban, hannuwansa sun fara kumburi tun a ranar farkon. Amma bai daina ba. Maƙwabcinsa mai suna Isa zai wuce ya tsaya ya ce, Malam me kake yi kai kaɗai kuma a wannan lokacin? Rana za ta dame ka, akwai rana sosai. Malam ya share guminsa ya ce, ina neman taskar da Baba ya ce ya binne a nan. Isa ya dube shi ya ce, bari in taimaka maka. Malam ya ce, a'a na gode, wannan aikin nawa ne, dole ni kaɗai na in yi shi. Isa ya girgiza kai ya tafi yana tunanin, wannan saurayi ya gaji mahaifinsa sosai. Rana ta biyu, hannuwan Malam suka ƙara kumburi, suna mai zafi. Kowace bugun fatanya tana jawo masa zafi sosai, amma ya ci gaba. Ya fara waƙa a hankali yana aiki, waƙar da mahaifinsa kan yi a gona. Ya rufe idonsa, sai ya ji kamar mahaifinsa yana tare da shi. Rana ta uku, ya gaji sosai, yana ji kamar ya daina, amma ya tuna kalmomin mahaifinsa. Idan kun neme ta da gaske, za ku same ta. Sai ya ci gaba. Makonni suka wuce, Malam ya haƙa layi bayan layi, ya juya ƙasar gaba ɗaya, ya yi aiki cikin zafi, sanyi da ruwan sama. Wasu kwanakin Asma'u kan zo ta taimaka masa, wasu kuma yara daga ƙauye sukan zo su ba shi gudunmawar taimako. Amma taskar babu ita, ko ɗan alamar abin da aka binne. Mutane suka fara ba shi shawarar, wataƙila mahaifinku ya yi mafarki ne kawai. Ka bar gonar ka nemi wata sana'ar. Malam yakan ansa da murmushi, na san mahaifina bai taɓa ƙarya ba. Bayan watanni 2 na haka, damuna ta zo, ruwan sama ya fara sauka da ƙarfi, shuke-shuke suka fara fitar da kore mai ƙayatarwa, wanda Malam bai taɓa gani ba tun da yake. Dawa, tumatir, albasa da wake suka bunƙasa cikin sauri. Wata rana, Asma'u ta zo gonar da abinci, ta tsaya ta kalli gonar ta sa hannu a baki ta ce, Ya Allah Malam, zo ka duba. Malam ya zo ya tsaya ya kalli gonar, idanunsa suka cika da hawaye. Gonar ta canza gaba ɗaya, albarka ta mamaye ko'ina, dawa ta yi tsayi fiye da kowace shekara, kayan lambu sun cika layuka, har itacen mangwaro da ke gefen gonar ya yi ‘ya'ya fiye da tunani. Maƙwabta suka zo suka gani, wani tsoho ya ce, a rayuwata ban taɓa ganin gona ta yi albarka kamar haka ba.
Da lokacin girbi ya zo, Malam ya samu abin da ya ninka sau 3 na mafi kyawun girbin da mahaifinsa ya taɓa yi. ‘Yan kasuwa daga garuruwa mafi nisa suka zo suna siyan amfanin gonar. Kuɗi ya samu a gidan sosai. Asma'u ta yi murna ta ce, Allah ya yi mana albarka ta hannun mahaifinka. Malam ya zauna a harabar gida da maraice yana kallon sararin samaniya ya yi tunani sosai. Sai ma'anar kalmomin mahaifinsa ta fara bayyana a zuciyarsa kamar haske. Ya tuna, akwai taska mai girma da ƙima, an binne ta a ƙarƙashin ƙasa. Sai ya yi dariya a hankali, dariyar wanda ya fahimci asirin da ke ɓoye a gaban idonsa tsawon lokaci. Ƙasa ce taskar, ƙasar da aka haƙa, aka juya, aka sarrafa da hannuwa da zuciya, ita ce taska mafi daraja a duniya. Mahaifinsa bai binne zinare a gonar ba, ya binne hikima a zuciyar ɗansa, hikimar cewa aiki tukuru shine mafi girman gadon da iyaye za su bar wa ‘ya'yansu. Malam ya tashi ya tafi makabartar mahaifinsa, ya tsaya a kan kabarinsa ya ce, Baba, na samu taskar, na kuma fahimta, ka koya mana abin da makaranta ba za ta taɓa iya koyarwa ba. Yanzu na gane babu wata hanya mai sauƙi da take kaiwa ga wuri mai kyau. Allah ya ji ƙanka. Labarin albarkar gonar Malam ya bazu ko'ina a ƙauye, har ya kai kunnen Audu. Wata rana da safe, Audu ya zo ƙofar gidan Malam yana ɗauke da goro a hannunsa, alamar neman gafara a al'adar Hausawa. Malam ya fito ya gan shi, su biyun suka kalli juna na ɗan lokaci ba tare da magana ba. Audu ya sunkuyar da kai ya ce da murya mai sanyi, ‘Ɗan uwana na yi kuskure, na bar ka ɗauki nauyin komai kai kaɗai, na yi son kai kuma na nuna lalaci, ka gafarta mini. Malam ya matso ya rungume shi ya ce, Audu, kai ɗan uwana ne, a zuciyata babu abin da zan riƙe a kanka. Shigo cikin gida. Idanun Audu suka cika da hawaye. Daga wannan rana, su biyun suka haɗa kai wurin noman gonar. Audu ya kawo ƙwarewarsa a kasuwanci, Malam kuma ya kawo himmarsa na sanin noma. Tare suka ci gaba da more albarkar. Mutanen Tudun Wada sukan ce, Garba ɗan Hamisu ya rasu, amma darasinsa yana raye a cikin ‘ya'yansa. Kurungus.